Iko sai Allah, tsiron wake ya fito wa wani mutum bayan da ya haɗiyi ƙwayar wake a cikinsa. Sunana Aisha Ahmad Iguda, Freedom News. Wani mutum ya haɗiyi ƙwayar wake a cikinsa wanda ake kira peas ba tare da ya tauna ba, inda waken ya shige huhunsa bisa kuskure maimakon cikinsa. Mutumin ya yi ta fama da rashin lafiya inda aka garzaya da shi asibiti. Daga nan na'urar haska hoton jikin ɗan adam wato scanning machine ta nuna hoton wake a cikinsa, wanda shine karon farko da aka fara ganin tsiro a cikin ɗan adam. Allah ya tsara cikin jikin ɗan adam da na dabba ta yadda duk abin da ya shiga cikin su, ruwa ko abinci, za su shiga sassa daban-daban domin sarrafa su. Duk abin da ya saura bayan wannan tsarin ya gama amfaninsa, don haka yake wucewa ta hanyar fitsari ko bayan gida. Iri na cikin 'ya'yan itatuwa na ɗaya daga cikin abincin da baya narkewa da wuri a ciki, musamman idan ba a tauna shi yadda ya kamata ba aka